Wauta da rashin nuna kishin ko in kula na wasu 'yan majalisar jiha da suke yi ya sa al'umma suna blaming gwamnatin jiha ko kuma gwamnatin tarayya ma a wasu lokutan. 'Yan majalisun jiha sun manta da al'umma, wasu al'ummar kuma ba su san menene aikin ɗan majalisa ba, suna maganin 'yan majalisun jiha kamar ba su da amfani. 'Yan majalisun jiha suna da damar da za ta taka rawar gani a ayyuka da dama na jihar su da kuma ayyuka da dama da kawo ci gaba a gundumar su inda suke wakilta. Shin ɗan majalisar ku yana muku wannan abubuwan ko baya muku? Muddin ɗan majalisar ku baya muku wannan abubuwan da za mu lissafo guda 5 daga ciki, tabbas ku dawo da shi gida. Bai cancanta zama shugaba ba ko jagora a koma menene, kuma ku tabbatar da kun yaƙe sa. Ba a musu uzuri kuma ba a ba su uzuri domin suna da kuɗi kuma suna samun kuɗi, kuma gwamnati tana musu dukkan abubuwan da suke so, kuma aikinsu ne da ya zama wajibi a kansu, ba wai shawartarsu ba ko kuma ganin ya kamata mu yi. Shin yana muku ko baya muku? Wajibi ne ɗan majalisar jiha ya zama mai wakiltar al'ummarsa tare da kare muradun al'ummarsa a majalisa, da kai ƙuduri akai-akai, sannan da tambaya a cikin majalisa don al'ummarsa su amfana da kasafin kuɗin jiha da take yi. Ɗan majalisar jiha akwai rawar da zai iya takawa a ɓangarori masu mahimmanci kamar lafiya a yankinsa, ilimi, sannan da tsaro. Misali, zai iya kai ƙudurin da za a inganta firamare a yankunansa, a taimake su a kawo kayayyakin aiki na zamani. Haka zalika a ɓangaren ilimi, ɗan majalisar jiha zai iya kai ƙudurin da za a iya tallafa ma al'ummar yankinsa da kayayyakin karatu na zamani. Gwamnatocin jiha suna iya ɗaukar nauyin wasu hazaƙaƙƙun ɗaliban su iya fita da su ƙasashen waje. Ɗan majalisar ku ya taɓa huɓɓasa a kan wannan ɓangaren. Sannan ɗan majalisar jiha a ɓangaren tsaro, idan kuna fama da 'yan ƙwace ko kuma masu shara ko kuma masu kawo al'adu irin na fafura mashin wanda ba a saba da shi ba, a yi ta guje-guje da su a cikin unguwanni da dai sauransu, zai iya kai ƙuduri majalisa wanda za a iya tabbatar da doka akan wannan abun, ko da a ce abin baya cikin tsarin kundin mulkin Najeriya da aka yi na shekarar 1999. A wasu jihohin duk da ba a da wannan tsarin, amma sun kai ƙuduri na shari'ar musulunci kuma an tabbatar da su a baya a arewacin Najeriya da aka yi. Ɗan majalisar jiha yana da damar da zai iya kawo abubuwan technology na ƙere-ƙere na zamani a yankinsa daga cikin abubuwan da gwamnatin jiha take yi ko kuma gaban da gwamnatin jiha take yi. Yana da damar da zai iya samu ya amfana da wannan abin, al'ummar yankinsa ma su amfana da wannan abin. Wajibi ne ɗan majalisar jiha ya tabbatar da ƙudurin dokar gwamnatin jiha tare da tabbatar da dokoki a yankinsa. Sa'annan daga cikin locality issues da zai iya taimakon al'ummarsa da su, akwai rashin lafiya wanda al'umma sukan iya fama da shi, ba su da kuɗin da za su iya magani. Sa'annan akwai matsaltsalu irin na taimakon gudunmawa ta yau da kullum da suke bukata. Ɗan majalisar jiha yana da damar da zai iya taimakon su in dai jajirtacce ne kuma mai son ci gaban al'ummarsa a wannan yankin, ya tallafa musu. Akwai waɗanda kasuwancinsu yakan iya karyewa, yana da damar da zai iya ganin tsarin da zai kawo domin tallafa wa masu ƙananan ƙarfi da kuma bunƙasa wa masu tasawa domin su kai wani mataki a rayuwa. Wajibi ne ɗan majalisar jiha ya zama mai tallafawa matasa da mata da ƙananan yara tare da taimakon dattawa a cikin yankunansa domin rayuwarsu ta iya inganta. Don shi wakili ne kuma shi ne fuskar ku a gaban gwamnatin jiha, shi ne fuskar ku a gaban majalisa, shi ne wanda zai iya sanin abin da ya kamata a yi muku. Amma idan yana zama da ku, ba a musu uzuri kuma ba a ba su uzuri domin gwamnati ta ba su dama kuma suna da kuɗi kuma suna samun kuɗi. Haka su 'yan shalele ne a gun gwamnati domin gwamnati tana iya yi musu dukkan abubuwan da suka kawo inda zai amfani al'ummarsu. Suna da damammaki da dama a hannunsu su tabbatar da sun taimake ku kuma su taimake mabiyansu, don idan ba su muku a yanzu ba za su iya rasa mulki daga zaran shekaru ita musu. Idan ba sa muku ina abubuwan, za ku iya yaƙar su ko a jam'iyyar da suke ko kuma a lokacin zaɓe ta hanyar wayar ma mutane da kawunansu da kuma musu bore akan abubuwan da duk suke yi. Kuna da damar da za ku iya shiga kafafen sada zumunta ku yada abubuwan da suke yi. Doka ta ba ku dama saboda akwai dokar freedom of speech a cikin ƙasar Najeriya. Akwai tsararraki da za ku bi domin ganin kun yi maganin wa'innan mutanen in dai ba sa muku abin da ya dace. Muddin ɗan majalisar ku baya muku abubuwa da muka lissafa daga cikin wa'innan, bai cancanta ku ƙara zaɓarsa ba. Ku tabbatar da kun dawo da shi gida. Kar ku ji tsoron shi, ba abin da zai iya muku, kuma kada ku riga mai kafa saboda akwai damar a hannunsa, kuma wajibi ne, haƙƙin ku ne ya sauke nauyin da ke kan shi. Wajibi ne ɗan majalisar ku ya dinga zama da ku akai-akai da sauraron maganganun ku don jin menene matsalolinku da kuma taya zai iya taimaka muku.
Muddin ɗan majalisar ku yana da girman kai ko kuma rashin sauraron ku ko kuma rashin ɗaukan shawarorin ku, to ya tabbata ba ku yake mulka ba, yana muku mulkin kama karya ne, saboda sauraron ku da kuma zama da ku lokaci zuwa lokaci shine zai iya bashi damar ya gane abin da yake matsalar ku, domin ya kai majalisa ku iya shiga cikin kasafin kuɗin jiha da ake yi. Idan ɗan majalisar ku baya muku haka, ku faɗa mana, mu kuma za mu dinga faɗa muku abubuwan da ya zama wajibi a gare su yi muku. Akwai abubuwa da dama wanda ɗan majalisun jiha da tarayya da kuma ciyamomi ya kamata su yi muku. A bidiyon mu na gaba za mu faɗo muku shi. Mun gode.